Barkwatin tarayya da ke zamanta a gyaɗe-gyaɗe a nan Kano ta sanya ranar 13 ga wannan watan da muke ciki don bayyana ra'ayinta akan tattaunawar da lauyoyi suka yi a gabanta a kunshin ƙarar da Aminu Babba ɗan Agundi ya shigar yana ƙalubalantar ruhe masarautun Kano 4 da Majalisar Dokokin Jihar ta yi a baya. A zaman kotun na yau, lauyan gwamnatin Kano Barista Mahmud Magaji San ya yi suka a kan hurumin kotu inda ya kawo wasu misalai na wasu shari'o'i da kotun koli ta yi. Shi ma lauyan Majalisar Dokoki ta Jihar Kano Barista Ibrahim Wangida ya yi suka a kan hanyar da mai ƙarar ya bi ya shigar da ƙarar ba ta da tushe. Barista Wangida ya bayyana cewar shi mai ƙara Aminu Babba ɗan Agundi ba ɗan Majalisar Dokoki ba ne, kuma lokacin da ya shigar da ƙarar an riga an rushe dokar da ta naɗa shi a matsayin sarkin dawaki babba, don haka ba shi da hurumin zuwa kotu don ƙalubalantar abin da majalisar ta yi. Majalisar Dokokin Jihar Kano dai ta rushe dokar masarautu ta shekarar 2019 wadda ta raba masarautun Kano gida biyar, kuma bayan rushe waccan dokar ne gwamnan Kano ya sanya hannu a kan sabuwar dokar tare da bayyana Malam Muhammadu Sunusu na biyu a matsayin sarkin Kano na 16. Mai ƙara ya bayyana a kotu cewar hanyar da majalisar ta bi don yin sabuwar dokar akwai gyara a cikinta. Tuni dai kotun ta kuma sanya ranar 13 ga wannan watan da muke ciki domin bayyana matsayarta kan batun.